A normal gaskiya. To ga wannan. Sai ka gidan mai kawo mun mai. Kai sauri yanzu ka je ka dawo. Ina jiran ka. Kai sauri yanzu ka je ka dawo ina jiran ka. To. Koguna? Ai akan koguna ba abinda ban iya bada. Mun za ka tai. Mashin da na baki ka je ka. Je ka Allah ba sa'a. Allah ya taimaki koguna. Koguna ta mu ce. Allah ya taimaki koguna. Koguna ta mu ce. Alhaji musu bawo tukur. A wannan namu ne. Allah ya taimaki koguna. Ai hada kyauta? Haka dawo kera. Mu aka yi koguna. Allah ya taimaki koguna. Allah ya taimaki koguna. Ina ku Allah. Allah asa. Ni ba ta da amfani a guri na. Yana yin kasa ne, ka kai mun mashin din ne kawo su. Wancan yaron na gan shi da tare da wancan, an yi abu da shi kana kauna nan. Bara dai in je in gano me ke faruwa.